Assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa da kai a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Umari Tech TV. Ko ka san cewa za ka iya sanin adadin katin da ka cinye gabaki ɗaya daga mallakar layinka na MTN zuwa yau? In ba za ka damu ba, a gurguje ka biyo ni domin in nuna maka adadin katin da ka cinye wajen kira da kuma siyan data a layinka na MTN. Amma wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai suna Umari Tech TV, ka danna subscribe. Hakan zai sa da mun saki wani sabon bidiyo mai muhimmanci kamfanin YouTube su sanar da kai. Abin da za ka yi da farko ba tare da ɓata lokaci ba, za ka je Play Store ko App Store. In kana amfani da iPhone, za ka shiga App Store, za ka ɗauko My MTN app. My MTN app, yawa gashi. Amma mu already muna da shi, ba ɗaukowa za mu yi ba. In Play Store ma kake amfani da shi, za ka je za ka ɗauko shi. To in ka buɗe sa za ka sa masu lambar wayanka da kake so ka gane adadin katin da ka cinye daga mallakar layin zuwa yau. Ka gane adadin katin da ka cinye na ɓangaren siyan data da kuma kiran waya da kake ta yi yau da kullum. Yawa mu already muna da My MTN app, za mu shiga cikin My MTN app ɗin. Gashi nan yana buɗewa. To wannan shine layin da muke so mu san adadin katin da muka ɓannatar daga mallakar layin namu zuwa yau. Yawa nan gashi ga bonus ma da muke da shi a ciki wajen 14,000. Yawa to abinda za ka yi da farko kawai firstly kana shiga, wannan ita ce fuskar My MTN app. Kana shiga za ka je ka danna sama gashi nan inda na ɗan ɗora wannan abun, za ka shige shi. Yawa gashi nan na shiga. To kun gani gashi nan wannan layi abinda muka ɓannata daga mallakar layin da muka zuwa yau da nake maka wannan bidiyo din, abinda muka cinye ɓangaren kira da kuma siyan data shine gashi nan 854,254 shine abinda muka cinye ɓangaren siyan data da kuma kiran mutane da muke yi. Wannan ita ce hanyar da za ka bi kai ma ka duba naka adadin abin da ka cinye a layin MTN. Kuma in kuka lura matsayi ne za ku ga suna kai mutum. Gashi nan ga matsayi na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na hudu. Ne za ku lura ina matsayi na hudu ne, platinum kenan. Daga shi sai wannan shi kenan mun gama cinyewa. Amma ne in kuka lura ina platinum, ga gold, ga silver, ga bronze. To shine wannan hanya yanda za ku gane adadin abin da kuka cinye a layin ku na MTN. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku mana subscribe. Hakan zai sa da mun saki wani sabon bidiyo kamfanin YouTube su sanar da ku. Nagode, ni ne naku Umari Tech TV.